Adadin mutane nawa ne suka kalli wannan fim mai suna Kishin Ƙasa? Sa'annan wannan labarin shine na ci gaban shi wanda suke nan da jibi ranar Sunday kenan. Yau muna ranar Juma'a, sa'annan ran Sunday muke sa ran cewa za su fi wannan fim mai suna Kishin Ƙasa Bincike. An saki Kishin Ƙasa last Sunday ta gabata, wannan Sunday kuma za su saki Bincike tare da sauran wasu fina-finai masu kyau. Labarin wannan fim ɗin ya rage bayyana cewa duk wanda ya kalli Kishin Ƙasa ya ga yadda labarin ya kasance kuma da yadda abubuwa suke faruwa. Zai iya yiwuwa a ce ya sadaukar da komai nashi domin ceton ƙasarsa. Ya bar iyalan shi, ya bar gidan shi, ya bar kowa da kowa, ya bar ƙasar saboda ana ƙoƙarin ɗora mai laifin da bai aikata ba. Saboda mulki ya kashe manyan mutane da dama saboda kawai buƙatar wani mulki. Sa'annan daga ƙarshe ɗan shi ya yi sanadiyyar mutuwarsa saboda mai zubewar mutuncinsa da kuma idan ya mutu ɗan zai samu abin da yake buƙata. Daga ƙarshe shi ma fa ɗan bai samu abin da yake buƙata ba, shi ma haka dai ta kasance da shi. Amma duk da haka labarin bai ƙare ba. Shin me muke tsammanin gani a gaba? Sai ranar